Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Sadiq Mafiya ne. Amarya lokacin ki yayi. Amarya lokacin ki yayi. Jarumi Aliyu Bilkisu ce amarya sama. Gaba na ba Allah kai zan sa a farko. Taimake na Allah waka ta tai karko. Amarya zan waƙe tare da angonta Aliyu. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata, kowa na ta murnar Bilkisu ce amarya. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata, kowa na ta murnar Bilkisu ce amarya. Ke amarya bar kuka, ga angonki na tsalle sai murna yake yi. Yau bikin shi ne an yi, to ki ɗau hoɗo bar iyayenmu domin sun yi. In mijinki ya saki ki tashi dan kiyo dinji. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata, kowa na ta murnar Bilkisu ce amarya. Yau biki na 'yar gata, tashi biyar mata, yau ake murnar aure. Bilkisu ta yau aure, in dai ta zamo rijiya dole kai ne guga. Aure akai na 'yan gata, Bilkisu Aliyu na ji zantukanka. In ka samu Bilkisu za ka riƙe amana. Yau ina tuna ma auren nan an ɗaura, baki babu yin kunci sai farin ciki kullum. Ko ina idan da wata tauraruwa na kosa, to ɗibo shoki an ga amarya na kallo. Yau murnar bikin aure, yau ku ne ake kallo an da amarya. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata, kowa na ta murnar Bilkisu ce amarya. Ga kamshi yana tashi, Allah ya haska wannan aure. Mu zo sunan yan biyu ko yan uku ne, insha Allah za mu zo suna haka. Amarya lokacin ki yayi. Amarya lokacin ki yayi. Jarumi Aliyu Bilkisu ce amarya sama. Rayuwa mai albarka shi muke roƙon Allah, kun ci ribar soyayya tunda an ɗauro aure. Fata na gurin Allah auren ku ya albarka. Tun bar inna da abba ba wai dan ba kya so ba. Yau gurin iyayenmu kin shige ɗakin aure, dan shine 'yancin mata, dan sun sauke nauyi da ke akan sa haƙinki. Gaisuwar ki ce wannan uwa gurin amarya. Mama kirjin biki ke nake yabawa, uwa gurin amarya ke nake gaidawa. Mai kyawun hali ce, mai rufe sirri ce, mai hannun kyauta ce. Yau biki na Bilkisu kowa na ta jin daɗi. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata, kowa na ta murnar Bilkisu ce amarya. Gaisuwar ka ce wannan babakun amarya, dole in yaba ma ka sauke nauyin kanka, ka sauke haƙin kanka. Alhaji Yakubu ɗan kasuwa mai son kowa. Yau biki na Bilkisu akan shi ne nake waka. Ga abinci ga kaji, ga ruwan faro kaji, ga Hollandiya daɗi, kai gidan ku barowa. To ku zo mu taka mata kuɗi goshoki. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata, kowa na ta murnar Bilkisu ce amarya. Gaisuwa ta ban girma gun yayan amarya, Alhaji Muntari mai gadon halin kirki, mai rikon Allah ne shi, ya rike manzon siga. Kai ina gwanin wani ganawa mai halin kirki, dole in tuna ma yau bikin kanwar sarki. Ki su ga Aliyu kowa na murnar aure, Allah ya bar wannan aure. Yau biki ake yi, biki ake na 'yar gata.